tambayar mu na farko a gare malama Aisha shi masu kallo sun aiko mana tambayan cewa wai shin Aisha Aliyu Tsamiya yar shi'a ce ko kuma yaya abin yake? To a gaskiya ba haka bane. Domin ni gaskiya ba yar shi'a bace, ni yar ahlus sunna ce. Amma kai me yasa ka tambaye ni? Akasarin masu turo wannan tambayar suna ba da dalili akan yanayin yadda kike sanya hijabi. Sun ce kina yi masa sako irin wanda an fi sanin can masu aƙidan shi'a suke sanya wannan hijabi. A wai kana nufin kamar yadda na sa hijabi haka? Ai ka san kowa a duniya da yanayin ra'ayin da yake sa abinsa. Ni kawai ra'ayi ne ina yi ba don wata manufa ba. Shine. Kenan dai kina yi ne dai kawai da ra'ayi da tsari irin naki. Kawai da ra'ayi da kawai tsari amma ba da wata manufa ba ne. To da fatan masu wannan tunanin za su gane cewa Aisha Aliyu Tsamiya ba wai tana yin wannan abun don wata aƙida ba ne, kawai ra'ayinta ne haka. Sai tambayar mu na gaba. Malama Aisha, wai shin mutane na tambayan cewa wai kin yi aure? Menene gaskiyar wannan magana? Yanzu dai kai ma zan fara tambaya daga farko. Yanzu dai in har na yi aure ai wurin shooting ba da halin yanzu muna shooting ɗin fim ɗin nan ba. Gaskiya ban yi aure ba amma ana sa nan da insha Allah Allah ya kawo miji na gaba. Amin sun ba. To kun ji dai Aisha Aliyu Tsamiya ba ta yi aure ba sai dai tana niyyar yin auren. Tambayar mu na gaba shine labarai sun baza cewa akwai wani da kike soyayya da shi wanda ya kasance producer ne a cikin masana'antar fim ɗin Hausa. Me za ki iya cewa akan wannan magana? Wakila. Producer ne a cikin masana'antar Kano. Sabo ne. Sabon producer. To gaskiya ni dai yana yin fina-finai barkatai yanzu da yawa. To gaskiya dai ni babu wani sabon producer da muke soyayya da shi. Sai dai watakila mutane suna ganin muna alaƙa da shi sai suka fassara a matsayin soyayya. Amma in dai haka ne gaskiya babu wata alaƙar soyayya tsakanina da shi. To daga ƙarshe wani saƙo za ki iya aikawa ga ɗan masoya? To assalamu alaikum, yanzu abin da saƙon da zan miƙa wa masoyana shine mun gode Allah saka muku da alkhairi da yanayin yadda kuke kallon mu don ba don kallon fina-finan da kuke mana ba wataƙila ba za mu kai matsayin da nake yanzu ba amma don Allah roƙon da nake shi ne duk irin wata matsala da kuka ga mun yi bisa fina-finan mu da irin mutanen waje su zauna suna zagin mu ya kamata su dinga turo mana wasu saƙonni ta WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook ko da yake ba zan ce Facebook don ba na yi ne. To amma akwai masoyinki a Facebook, me yasa ba za ki Facebook? To insha Allah nan ba da jimawa ba zan buɗe. To shi kuma mun gode sosai da wannan lokaci da kika ba. To ni ma na gode sosai. Masu kallon mu a koda yaushe za ku iya tuntuɓar mu ta Facebook da Twitter da Instagram @film Hausa ko kuma ku aiko mana da saƙonninku ta hanyar lambar waya 0800 9 0 5 0 3 1 6 9. Mun gode.